Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sharhi da muke gudanarwa na fina-finan Hausa. A shirin namu na yau za mu buga sharhinmu ne da hasashen abin da zai faru a shiri na gaba a cikin fim ɗin labari. Idan muka yi la'akari da kuma dubi da dangane da abin da Kilishi ta aikata dangane da kashe Naira miliyan 20 domin laifi ya tabbata a kan Sumayya. Sun gudanar da wannan shiri ne tsakaninta da yayan Shamsiyya mai rasuwa. Wannan hasashe da za mu gudanar zai yi kallo ne ta kai tsaye ta yadda aka baiwa jami'an tsaro kenan da kuma likitoci ta yadda za su tabbatar da wannan zargi. Domin kuwa muddin likitoci suka ba da rahotonsu zai bayyana cewa Sumayya ba ita ta kashe Shamsiyya ba. Domin kuwa za a samu rahoton babu duka, sai dai ƙila tunda za a samu cewa rahoton ƙila wa'adi ne dai na lokaci ya zo, domin babu wani shaidan buguwa ko kuma wani alamu na duka, kamar yadda ita kuma Amira ta ba wa 'yan sanda labarin cewa wai ita Shamsiyya ta yi duka. Abin zai kasance akwai lauje kenan cikin naɗi ga rahoton da Amira ta ba wa 'yan sanda. Daga nan kuma 'yan sanda za su fara gane cewa akwai wata a ƙasa. Domin kuwa Amira ga abin da ta gaya musu, ga kuma rahoton da likitoci suka ba su wadda yake nuna tabbacin abin da ya faru. Amma sai dai lamari zai canza fa, inda za a yi ma 'yan sanda ruwan kuɗi kuma a yi ma likitoci ruwan kuɗi, sai su juya wannan rahoto ya zuwa ga Sumayya. Sai dai mene, gaskiya ba ta tsufa, domin kuwa sai an gano tabbacin abin da ya faru. Tirka idan muka koma ta wani ɓangaren kuma za mu ga cewa inda mai martaba da sauran hakimai suka nemi cewa shi kanshi Abba Galadiman ya sauwaƙe ma Sumayya kafin shigansu kotu. Domin kuwa ba sa so a je kotu da sunan cewa wai matar Abba Galadima, ƙanin sarkin Gabas, ake ƙara mai jiran gado. Lallai wannan wani abun kunya ne ga masarautar. To amma a saninmu a abin da muka kalla a baya, Abba Galadima mutum ne mai biyayya ga mai martaba. Domin mun ga yadda hakan ta faru a lokacin da Abba Galadima ya nemi sarki ya ba shi dama domin ya bar gidan sarauta da matar tasa, tunda dukkanin kafatanin 'yan gidan ba sa son Sumayya kuma ba sa mata da sauƙi. Amma sarki ya nuna masa illan barin gidan, kuma Abba ya haƙura ya yi ma sarki biyayya, inda ko ita kanta Sumayya ba ta san dalilinsa na ƙin bar da ita gidan ba. Shin a wannan karon idan sarki ya nemi Abba Galadima ya sauwaƙe masa, a lokacin da kuma Sumayya yanzu ne take asalin neman taimako, shin zai sauwaƙe mata? Zai yi ma sarki biyayya kamar yadda ya saba? Turkan kenan. Sai kuma a ɓangare ɗaya inda za mu ga Firesido, mahaifinsa ɗan gaske, inda ya yi masa gargaɗi dangane da abin da yake so ya fitar na cewa shi fa ya baiwa Sumayya shawara. Muddin ya fitar da wannan maganan, to shi ma fa zai shiga komar hukuma, inda baban nasa ya kuma gargaɗe shi, ya kuma gargaɗi
abokan tafiyarsa. Shin wannan gargaɗi za ta yi tasiri kuwa? To, mu tara a shiri na gaba don